PSD Brother TV. Ku danna subscribe, ku je ku danna alamar ƙararrawa domin sanin saƙonninmu idan mun ɗora akai-akai. Mun gode. Agaji. Ka san mu dinnan da kake kallon mu, wasu suna kallon mu yan iska ne fa, wasu kuma sun san mu mutanen arziki ne, saboda ka san shi dan shaye-shaye ba wanda ya kai shi abin arziki da girmama na gaba da shi. To amma ka ji wai ni kashi ya zo zai mamura, ba dai mu bane, in dai mu ne wallahi ƙarya suke yi, mu sai ta Allah wallahi ba wani shege wallahi, in Allah yadda wallahi ba mai ganin bayana a gadon umma zan kwanta. Gari ya guge arna kuma exhibit ga sunan dumu-dumu exhibit a jikina, wallahi ba shege wallahi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yan mata, Allah ba zan bata miki lokaci ba, ina so miki wani tambaya. Ke to ina jin ka. Allah me ke ba bako wahalan neman auren yan matan garinku? Rashin cika alkawari. To in ko haka ne, ina kai sun na samu mata. To idan banda abinka, ai wani abun ba ni ya shafa ba. Wanda kake so ita zaka je ka samu. Kai masu wannan magana. Sako nake badawa kai tsaye zuwa ga zuciyarki. Haka watsar da wancan kenan. To daman babu ita a ƙasa, daman a zuciya ce sai kuma gaki. To muna iya zuwa in ga gidanku? Tun yanzu kuma? Na agaza masa ya kai ni can ƙasa alƙawarin mashi ya rusa agaji. Na gaza masa ya kai ni can ƙasa alƙawarin mashi ya rusa
agaji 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 gida agaji gida wai mu da ka daɗe da fitar da mu wani kashi ya zo ni zai raina hankali. ina wanko ka a jawalin nan na san ka an kare. Ai bai san na daɗe da yankewa da shi ba. To tsayan gaya ma ba shi kaɗai bane suka shigo eriyan nan, suna da yawa duka za gansu a fararen kaya suke, ba shi kaɗai bane. Wannan kashin da gani nashi halin ne ya fito fili sosai, maitan neman namu nashi shine ya fito fili. Hello Oba, wallahi na zo din na duba ban gansu ba. Kai ga mugun nan da ko karfan mu zuba. Ban gane ba ne, na ga kin zo a mota, me faru? Dama abba dalilin zuwa na da shi yanzu muka haɗu da shi, to shine na ce biyo ne ya ga gidanmu sai ya yi magana da kai, idan kuma baka na ya magana da umma. To magana da ni a kan ni? Abba dama caye yana suna, shine na ce ya zo ya same ka ku yi magana. To shi kenan, ce ne. Salamu alaikum. Alaikum salam. Sannu baba. Mun lafiya? Lafiya lau. Abin same ka lafiya ko? Alhamdulillah. Gode ma Allah. Sannu. To amma me niyyar ka na tahowa da ita Abida? To baba ni dai ina da kyakkyawan niyya akan wannan yarinya, in Allah ya so ya yarda auren ta nake so na yi. Don haka na zo na yi magana da ku na ji ko me za a ce. Haka ne. To Allah ya tabbatar. Allah kuma ya sa. Ina zuwa. agaji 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 Ya yarinyar na Fauziya ko tana ɗakin ta ne? Tana cikin ɗaki lafiya? Yanzu duk abin da nake gaya ma Abida a ce kunnanta ita kamar ba ta jin magana. Yanzu ta zo da mutum ta bar shi yana zaune a cikin mota ita ta shigo cikin gida. To in wannan tunzuraren yaron ya zo ya gan shi ya za a yi kenan? Kai malam. Sana abba. Yanzu wannan shi kuma daga ina kika samu wannan da ya zo a mota? Kin bar shi a zaune a kofar gida ke kin shigo cikin gida. Yanzu in wannan yaron tunzuraren ya zo ya gan shi me kike tunanin zai faru? Abba babu abin da zai faru in dai ina nan. In haka kika iya faɗa in dai ina nan babu abin da zai faru. To wuce ko dai ki je ki sallame shi ko ki san inda zaki da shi. To malam, in ban da abinka ai alhamdulillah ce. Imana, ka san fa an ce dama arziki kashi. Dare ɗaya ake tako shi. Ta yiwu ita yanzu Abida ta tako nata. Haka kika ce? To za mu ajiye ta ne mu rika kallon ta saboda wani ɗan iska? Yanzu idan wannan yaron ya zo gan shi ba kwa tunanin abin da zai faru. Abu wani abin da zai faru ni zan ba ta shawara daga yanzu. Idan ya zo ta ce ya ajiye motar shi a can baya ya ƙaraso da kafa. In suka gama sai ya je ya ɗau motar shi ba shi kenan ba? Ya daɗi na da ke kin iya zance kawo mu abinci na ni. Malama Abida har an fito? Eh, Lalle na zo na ga gida kuna kamara wajen mahaifinki. Amma yanzu me damuwanki?
To, ka san dai kamar ni ba zai yiwu in ce maka ba ni da manemi ba. Gaskiya kamar kyakkyawan mace kamar ki za a ce a rasa ki da manemi ba. Sai dai ina da matsala da shi, ya kashe min 'yan kuɗaɗe da ba su wuce 150 ba. Shi ne nake so ka biya shi, amma ba na so gidanmu su sani. To wannan ba zai iya zama matsala wa malama Abida, sai dan kan gaskiya zan iya miki alƙawari zan iya bashi da 50-50 har na biya sa kuɗinsa. Ya kike gani? A to masha Allah, ni ma na fi son hakan ai. Ok, to in ba damuwa yanzu ina so zan koma sai zuwa na biyu. To shi kenan ba damuwa. Zainab, ina Asiya? Ina Asiya aka ce miki? Da dukkanin alamu laifi ta maka, ko kuma ku ne kuke zargin ta yi muku laifi? Ni ban ganta ba. Ba wannan muke tambaye ki ba, tambaye ki na ina Asiya? Ni wallahi ban ganta ba, ka je ka neme ta. Ni ba Abida gaba ɗaya wallahi kuɗin nan na buga na bugu sun ki samu wallahi. Kin san ita harkar waka ya kamata a ce mutum yana da studiyon shi ne zai dinga dan samun kuɗaɗe wallahi ka dan yi kiɗa da sauran abubuwa haka. Ka kwantar da hankalinka Abdul, akwai abin da zan yi wanda na tabbatar da cewa in dai na yi shi za mu samu innan kuɗaɗen, amma ba zan taɓa faɗa maka yanzu ba sai nan gaba. Kai bibi na ji daɗi wallahi, shi sa nake son ki bibi wallahi. Yanzu zan tashi in tafi, kasan Umma tana aike na tai, so ka kuma ta zo ta gabana nan ta mun faɗa. Kenan mu ji da rakaci. Na agaza masa ya kai ni can ƙasa alƙawarin mashi ya rusa a gaji. Lafiya lau Asiya, ya gidan kuna nan ƙalau? To madalla. Yanzu shikenan Umma Abdul tashi ta ƙare kenan? In banda abinki Asiya, ya za a yi mishi? Ni fa ba ni na kore shi ba, shi ya kori kanshi da kanshi, saboda ba zai iya ba shi da abin yi. Haka kawai yanzu to tsaya, ɗaukar zami kawai ziƙon mu miƙa mishi? Na sani idan muka yi ba laifi muka yi ba, to amma ke kanki kin san surutu da za a yi mana a garin nan. Amma dai ne Umma ji nake a jikina kamar raba Abdul da Abada akai. Haka din ne, raba sun aka yi mana. Tunda wannan da kika ga ya zo ai ina ga wani raba ne ya rantse ya kawo shi. Kin ga kuwa haka zai haƙura ko? To shikenan Allah ubangiji ya samu adanshin. Amin. Wannan shine abin da ya kamata ki faɗa. Allah ya kawo naku da ƴan baya kuma. Yawwa. To shikenan Asiya. Ki gaida gida. In ki je ki gaya babata ki ce mata zan zo. Mi ji yaya za a yi shirye-shiryen bikin. Duk abin da ya rage in Allah ya da za ma ta gani kowane lokaci. Yawwa ki gaida gida. Yawwa Asisi. Wannan shine magana an banda abinki. Inna ilaihi raji'una. Wallahi shi na gani a waje. Menene? Tanziri na gani a waje. Dan Allah Umma ki zo ki raka ni, wallahi ba zan iya wucewa ba. Ni raka ki ina? Ke in kin ganna a lahira kai na akai. Kin ce yana wajen kofar gida zan fita? Kin ga ki tsaya ki kwantar da hankalinki, idan malam ya zo shi kadai ne zai iya fitar da ke daga nan gidan, amma ba da ni ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba matsala sai a kai ki har gida. Ai ba zai shigo ba, haba hauka yake. Lalle yau ƙarya ta ƙare, guje-guje ya ƙare. Yarinya yau ƙarya ki ta ƙare. Kin taya kuma mun siyar miki. Tunziri, ni da bani da kuɗi mai aka kasa da har na siya. Wai ke me yasa ke shiga abin da ba ruwanki? Ai a tunani na duk wanda ya shiga gidanmu ya tsira in har soyayyar da kake min ta gaskiya ce. Mun yi magana nan da ke, shi so baya son abu uku kuma baya son mutum na uku. Idan kuma aka kuskura aka sa
to za a shiga uku. To ni na yarda a sa na ukun. Ai alamu sun nuna ke ba za ki sha wahala ba ne. To wanda aka yi baya ma ya aka tsari. Kayo kulawa abinda ka yi ba kyautatawa ka kula duniya. Labari zana ba ku na Fatima kwarna masoyiyata. Fatima kwarna masoyiyarsa. Wacce na bai wasu da kawana a tace amanar zuciyata. Tace amanar zuciyarka. Ka sha faɗa min Fatima kwarna bata bar ni da yau wahalta. Bata barin ka ka yau wahalta. Ashe yau da ran ta shiryan tace amanar rayuwata. Tace amanar rayuwarka. Alkawarin da ta ɗauka min zami aure ta bani gata. Za ku yi aure ta baka gata. Sakar santa ta sake ni wayo Allah na ji gata. Na suke. Kin ci amanar sa abin da kika yi masa bai zato ba. Yau da rai kika yi masa Fatima bai zaton haka ko daga ke ba. Ko daga ke ba bai zaton haka ko daga ke ba. Duka ranar Juma'a in ta zo sai na je na kurna. In ta zo sai ka je ka kurna. Daga kaune zan yi tattaki na je na kurna don magana. Ka je ka kurna don ku gana. Farkon haɗuwa da fati bana fashin wangarana. Baka fashin wangarana. Komai hazo komai iska komai ruwa ko kuma rana. Komai ruwa ko kuma rana. Me yanzu dai canza na kurna hawa tarin ma a can na kwana. Watarin ma a can ka kwana. Mana mun je wani sa'i masallaci na shige na kwana. Na shige na kwana. Fatima Gimbiya. Da kai da Fatima Gimbiya. Mun rikide ne da juna a kamar ni mun zamto daya. A kamar ni kun zama to daya. Ko da Laila da Majnun ba su kai mu aso ba a duniya. Ba su kai ku aso ba a duniya. Alkawarin da na dauka mu yi aure ban mata kishiya. Mu yi aure bayan kishiya. Kam sai ga wani sako ya zo ya firgita zuciya. Ya zo ya firgita zuciya. Mai sauraro ka biyo ni me fara da ni da masoyiya. Mai ya fara da kai da masoyiya. Mai ya fara da Fatima Gimbiya. Tausayin so a nan na tsinci mai. Kare da ka yarda da mata a wasu baka
mace ce ta mana boys na rukun na gano. Ga shayin ungana a WhatsApp da muke da zamani wanda ya kawo da so ba shi bidar wani sharhi. Ni dai an shona baka shawara ka kula zai fi ma. BSB ka sani a abokai na sanya ka dama. Hali na mata kar da ya ruɗe ka kira ka da kurma. In ka biya zancen ƙarshe ba za ya wuce shi ne ba. Ga shayin ungana a WhatsApp da muke da zamani wanda ya kawo da so ba shi bidar wani sharhi. Shawar ka boki hali shone wani yawa. Kare da sa wuce a zuciya ta kokawa. Duka kala wannan da kayo min hali mun kawawa. Yes dina ka ne hali shokar da miya mata. Ga shayin ungana a WhatsApp da muke da zamani wanda ya kawo da so ba shi bidar wani sharhi. Ga shayin ungana a WhatsApp da muke da zamani wanda ya kawo da so ba shi bidar wani sharhi. Na yarda zan raka kai dan za ka je ganin kyakkyawa. Yanda kake ta faɗa cewa yarinyar ce san kowa. BSB in mun je amma kar da kai mana yawa. Ni hali shoyi na fata ka ba zai zama laifi ba. Ga shayin ungana a WhatsApp da muke da zamani wanda ya kawo da so ba shi bidar wani sharhi. Ina ana ta kai marakiya kar da kai rudewa. Na sanya har ka gana biyu mai tabbas ne kai yasawa. Banda suna cin ali shaudan Allah kai kyalewa. Duk da dai ba mu gana ba na san za ta zama kyakkyawa. Ga shayin ungana a WhatsApp da muke da zamani Wanda ya kawo da so ba shi bidar wani shanye. ga na yau ka gani farin ciki bisa tsauni za shi ya je ya yi nuni na san na wuce rani kwatance da kake yi ne daga yau ya zama past tense. Gashi a yau mun gana a wasu da muke da zumudi. Wanda ya kawo da so ba shi bidar wani sharhi. Raini kin wuce duba dan ca nake baki kai ba. Dole a yau na yi ruba cikin abokai duba. Na samu kwana bisa tarba. Yan mata kun zama past tense. Ga shayin ungana a WhatsApp da muke da zamani Wanda ya kawo da so ba shi bidar wani shanye. daga gani na sarkin fawa bai kamata ni ya zage ba haɗuwar ma yau duba shauƙi kake ba kewa ka daina batun yan mata daga yau sun zama past tense. Gashi a yau mun gana a wasu da muke da zumudi. Wanda ya kawo da so ba shi bidar wani sharhi. An shoka kanta a biliya ta kai abu da misali. Lallai na ta kukuliya sharhi da kake yi kanta. Daga yau dai ya zama past tense. Kare da ka yarda da mata a wasu baka tantance ba. Wadda kake ɗokin suwa bata nuna maka ƙauna ba. Zuci ta bar wasu wasu mamaki babu kiyasi san so ka ko ba sai domin cikar ba sai kai kuma hali shi wannan ya zama darasi. Kare da ka yarda da mata a wasu baka tantance ba. Wadda kake ɗokin suwa bata nuna maka ƙauna ba. Gashi a yau mun gana a wasu da muke da zumudi.
so ba shi bidar wani shayi. Gashi a yau mun gana a WhatsApp da muke ta zumune, wanda ya kawo da su ba shi bidar wani sharhi. PSD Brother TV. Ku danna subscribe, ku je ku danna alamar kararrawa domin sanin sakonninmu idan mun dora akai-akai. Mun gode. Soyayya ta sani cikin kunciya, yau gashi ina rasa bacina. Labarin Aisha da 'yar fillo, wai wace zan bai wa rukan gauna. Wata ranar Juma'a ce, na fito ne da maraice. Buhari sai raja na dorai ne, bi ezini buro da mewa gani. Studio ni canza ni, in Kaduna nake ta tunani. Taron bikin su gashi ni zani, Kaduna City gari na 'yan birni. Ashe gamo ne zanyo, gamo na so ga ɗan koyo. Motar da na hau ta ɗan koyo, na ce sauri aka je juyo. Malan sauri kaka yi ka fita cikin motar da 'yar gata. Mota ta haya ba a wauta, sun ba wuta. Na juya cikin fushi haka nan, wake furci irin wannan. Ni ce Aisha, 'yar gatan nan, 'yar gatan nan. Na ɗan yi shiru ina nazari, me zan furta na inkari. Sai na yi haƙuri, shi ne maganin dukan shari. Sauka a kawo ruwan sanyi ta kasawe a kawo, ni ko na isha an kawo. Haba malam karɓi ka sha, saƙona ne ta ka Aisha. In ka raina na baka gesha, kai ɗan gayo ka ɗan ci ka sha. Na kyale ta na ɗau jakata cikin motar na jigata. Na je na masaukin da zan huta, idan su sisters a nan na huta. Na ɗau wanka na tafi wasa cikin gamji na kwana dosa. Masoya da dama sai na murna, biye zai buroda zan musu wasa. Sai na ta shela zan musu waka, na shigo filin na fara waka. Masoya da dama sai na tsalle, sai na murna ne musu waka. Ashe Aisha ta zo taron bikin nasu ne, ashe wannan bayan na gama take bina ka karɓi wannan. Bana buƙatar komai naki, jaki da sauri tafi abinki. Ban san gani ki rufan baki, ki bar raki. Ta bi ni a hanya tana kuka, ta ce mai wa
Aisha. Na ɗan yi shiru na numfasa, gashi ni nawa a bata amsa, ni ma sanna ta yayi rasa, illai sanna ta yayi rasa. Da ke na aminta mi soyayya, cikin mata kina niyya, ta ce da ni kar gaban kunya, ina nazari na soyayya. Ta ɗauke ni a motar ta, gurin shakatawa na 'yan gata, can muka je muna zantawa, bayani take ina da rawa, sai ga wasu baki duk sun kewaye mu, ashe kidnappers ne sun ka kama mu, sun rufe idan mu, sun ɗaura hannun mu. Kukan zuciya baya yi a fili, sun samu a mota cikin wanga hali, sun baka motar su da ne su kai cilli. Cikin jeji aini suka wular, sun dau masoyiya aini ko sun cillar, tiga 'yar Fulani sautin murya ya bullo. Ita ce ta tsince ni, ta kai ni rigarsa ta ajiye ni, ta min halarci diyar Fulani, ta bani kulawa cikin tausayi, ba zan manta ba diyar Fulani. Ta bani guri na ɗan kwanta, dare yayi domin na huta, sai ga kiran waya miliyan 100 suke so cas, na ba su saba na Aisha muje, koko su kashe ta sun ce tabbas. Gashi wanda ko sile 100, balle ma miliyan 100, wayo kaina ya zanyi, soyayya ta zamo haɗari. Sai 'yar Fillo ta ce a'a, ni ma sanna ka dai arba, in ka yarje biyo aure, garken shanu na baka 100. Sanakiya ta soyayya, kan jefa ne cikin haɗari, BSD Broda mai wazan ɗau, Aisha Kaduna ko 'yar Fulani. Allahu ka zammin garkuwa, sun toshe ta ko'ina 'yan uba, sai gashi na bullata can haka. Allahu sarki na mai duniya, shi na fada aje na fannin waka, suka ce waƙar ba a ji ba, sai gashi na je na a can haka, zaton waƙar za a ji ba, sai gashi na je na ta can haka, maza ko zamani duka, biya zai sai na je na ta can haka, asada ta ke je na gani, ɗaya silar haɓaka ta fannin waka, waka sana'a ta 'yan uwa, kuma timin komai a duniya. BSD Brother TV. Ku danna subscribe, ku je ku danna alamar kararrawa domin sanin sakonninmu idan mun dora akai-akai. Mun gode.